akan muka Allah amma dai Allah ya sa ba ila fa za ka karanta ba. Wai DJ wai za ka maimaita ko kuma a'a 1-1. Ya shiga ya yi salansa ni ma ba ne ya. Kai wai DJ wai kana ganin za ka maimaita? To 1-1. Haka za ta shiga rigar? Tafa akan muka ka ta kirtin sa yayi zafi. San ba zai kare ba ko mun afuwa da Allah sai ran juma'a ko ya guri na bata muku rai ko ya guri sai ran juma'a za mu karasa yawa ko ya guri na bata kowa rai Allah ba mu alheri madalla mun gode kan kuma ta gobe san shi zai shigo wannan gida inda za ku fafa ta kashi na ƙarshe anan matsalar take ba wata matsala. Yau za ta fashe anan matsalar take ba kowa saka wala dize aka baka lawa mu ji abin da kace ba za a koma saka rawun yanzu kun ji jama'a ni ba fa abin da nake cewa za a koma saka rawun ta mu je aiki aka baka lawa ko a share kunne Allah da ta akan maka Allah akan maka asali nan wannan dai shi yawa isha gwaga amma dai ga dan sai za mu gabatar da kai da Allah mu je aiki saboda kan mai abu ta abin da yasa yace a dare ta saka rawul ake saboda bai samu abin da yake so ba kidan ya wuce shi yasa yanzu a saka rawul ne saura
ɗaiɗai sannan kuma za mu haɗa su tare su biyu